danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Wasu ma suna kokari suna yin faten shinkafa. To wannan faten aca ne. Kun ga akwai ganye, akwai wake a ciki, barkono da sauransu da spices, and it's a very rich food. So wannan abincin atakar ko za ka yi shi for breakfast ko lunch ko supper. Wannan abin da kun gani a ciki shine Hausawa suna kira barkono, amma da yaren atakar zai kanu. Sang ne takanya Moshi bai mamgo Takaka kumona Usong ne takanya Binye tekate Binye je ne tak Adibi kwecha